kuwa Sheikh Tahir Usman Bauchi cewa suna masu biyayya ga halifa. Wato shi halifa lokacin da Allah ya sa kwanan mulkinsa ya ƙare a Kano, aka mai da shi Azare, shehu mai gidanmu gabaki ɗaya Shehu Ibrahim Kaula, wato sahibinsa, ya aiko da takarda yake cewa a cikin takardar na mai da kai khalifa ta a Najeriya da dukkan sassanin Najeriya. Duk wanda yake ji magana ta yi ji maganarka, duk wanda yake bi na ya bi ka, duk wanda yake shehunsa ne kai shehunsa ne a Najeriya. To wannan shi ne zamowansa khalifar mu, shi sarkin Kano Murabus khalifan mu ne, shine wakilin Shehu Ibrahim yanzu a kanmu a nan Najeriya. Alaƙata da shi ni kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin shehu ɗin, amma ina masa biyayya, shi mai gida yake gare ni, alaƙar mu kenan. Wato kuwa Sheikh Abubakar Mahmud Gome cewa lokacin da halifa ya zama sarki a shararai ba sake walawa a Kano ba. To sarkin Kano Muhammadu Sanusi Murabus, Allah ya ƙara tsawon ransa kuma Allah ya ƙara tsare imaninsa. Wato tun da na san shi, wato na san shi da son addini, ko da yaushe wato haddai da la'asar karatu ake gidansa, malamai suna taruwa. Na taɓa halarta ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ina jin wato karatun da suke yi, kuma ya taho ya zaune a yi da shi. Bayan hakanan kuma wato tun da ya sarauta, wato shaitannu a gari ba su koma jin daɗi ba, domin ya hana haɗuwar maza da mata wato ko ina a cikin gari. Wannan babban abu ne, bayan da mutane sun saki jiki suna yadda sun kaga dama, ya hudu ya hana. Bayan hakanan kuma wato shi ne ya ɗauki sallar juma'a, yana sallah tare da mutane a zamani yana sarki. Wannan ya ƙara ma musulunci ƙarfi, ya sa mutane su ji daɗin halartar juma'a, kuma sauraren huɗuba daga sarki wato tana shiga zukatan mutane fiye da ko'ina. To bayan hakanan sai kuma abin masu shan giya, duk ya hana ko'ina a ɗora shan giya cikin gari. Ban sanar mu kawai ba wajen arna wannan ba, tunda ba musulmi ba ne wasu, kuma ni ban san abin da ke gudana can ba, amma da cikin gari na san wato ko da warin giya an ka ji ga wani wanda an musulmi, to ya ba 'yan doka umarni su tsare shi har lokacin da safiya ta yi don a yi masa bulala. Wato ya tsaye da addini sosai gwargwadon iyawa, kuma duk abin da ya same shi to ya same shi ne saboda addini. Wato wannan shi ne itikadi na gare shi. Bayan haka nan kuma akwai wani abu shi ma, wato ina tsammanin kyawun halin da ya gada duka na son addini ya gade shi ne daga Bayero, mahaifinsa. Domin wato Bayero, wato kowane irin malami in ya tafi gare shi to zai girmama shi girma wadda babu iyaka. Wato kowa inda an ce wannan malami ne, to ko magana ya yi masa, ko kuma abin nan, na san hamma makaranta kamin mu ita irin wasan nan da ake yi ta 'yan makaranta, wato in ya tafi muna wasa ta game da addini, kuka yake yi cikin mutane. Wannan ba zan manta ba, don haka wato kullum ina yin addu'a Allah ya ji kan Bayero, shi kuma Allah ya tsare shi. Kuma na yi bakin ciki kwarai da gaske, domin na san da shi da Sardauna masoyan juna ne. An yi lokacin da Sardauna baya zuwa hutu ko ina sai Kano, kuma inda duk za shi fita wani wuri bai tafiya sai da sarkin Kano. To amma domin a raunanar da mu, a raunanar da mutanen arewa,
sai aka yi ƙoƙari aka ɓata tsakaninsu. Wannan har ya kai ga fitar sarkin Kano. Wannan magana har yanzu in tunata ina jin ciwonta, kuma ina fatar Allah ya gafarta musu su duka. Allah ya gafarta musu Sardauna, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da imaninsa, har mu mutu mu duka da imani gaba ɗaya. Har yanzu kullum ƙoƙarin nake yi in Allah ya bani iko in tafi in gaishe shi, in Allah ya so, domin bani mantawa da alkhairinsa, kuma Allah ya sa albarka ga zuriyar shi. To ai da kallahu yanzu wani kira